Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci, sannan mu sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon a wannan channel ta mai albarka ta Taqi Abdullah. Kamar yadda muka saba a koda yaushe yau ma muna da kira wani sabon bidiyo. Bidiyon namu ne yau zai mana magana ne akan wani application wanda ake samun kuɗi ta cikin sa, sannan kuma zaka sai katin kira da wato recharge card a farashi mai sauki, sannan kuma ana ba da referral commission mai tsoka ga duk mutum ɗaya da ka gayyata. Za a baka kuɗi kimanin 600 ga duk wanda ya yi rijista sannan ya yi verify a cikin wannan application ɗin na Palmpay, wanda da yawan ku kusan shi, wasu ma suna amfani da shi. Idan baka san shi ba, kai dai zaka iya zuwa domin ka yi rijista da shi, domin kai ma ka dinga amfani da application ɗin na Palmpay wajen siyan wato katin kira ko kuɗi ko data. Ya danganta da abin da kake so ka yi amfani da shi, ko kuma wato hanyar da za ka yi amfani da shi ta hanyar yin paybill da sauransu. Da haka domin ganin yadda za ka yi rijista da shi, sai ka biyo mutum daga farkon bidiyon har ƙarshe. Kafin mu ce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta bai danna alamar nan ta subscribe ba, ya nuna ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Da haka ne a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo kai zai za sanar da kai. Sannan kai da mu je mu fara bidiyon. To kamar yadda muka saba, zan ba muku link din wannan wato dan ba muku link din register da wanda za ku register a description. Da ka bi link din kawai zai kawo ka fuska kamar haka. To a nan gurin zaka zo ka saka lambar waya da zaka yi amfani da ita wajen bude wannan wato shi Palmpay din. Zaka zo ka saka lambar waya ka a nan gurin. Kamar yadda kuke gani, bayan ka saka lambar waya ka, sai ka zo ka danna wajen get sign up bonus, sai ka danna shi kamar haka. Zai ka dan jira. Idan ka danna shi a nan gurin, kamar yadda kuke gani, gashi nan suna gaya maka cewa gashi nan wato idan ka iya kilamin din 2000, za ka iya samun 2000 ta hanyar inviting din friend ɗinka. Sannan za ka samu katin naira 100, wato item kenan, wato katin kira. Za ka samu naira 100 da zarar ka yi rijista, amma za a baka naira 100 a matsayin welcome bonus. Za ka zo ka danna inda aka rubuta claim. Da zarar ka danna, za su nuno maka nan gurin sun kaka Play Store. To a nan gurin sai ka zo kai downloading na application din na Palmpay, sai ka zo ka danna wa downloading, sai kai downloading din sa, kai zai ka sauke shi a cikin wayarka ba tare da wata matsala ba. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi na sauke shi akan wayata. Yanzu sai yanzu in danna open domin na bude application din domin na yi rijista. To idan ka bude shi, zai nuna maka fuska kamar haka, sai ka dan jira shi. To gashi nan kamar yadda kuke gani, zai nuna maka waje kamar haka. To a nan gurin za ka zo kai sign up ne domin ka samu wannan welcome bonus din naka. Misali yanzu idan ka danna, to za ka zo domin ka yi sign up ne a nan gurin. Za ka zo inda aka rubuta wato sign up nan gurin kenan, sai ka zo ka danna shi kamar haka. To a nan gurin sai ka zo ka saka number wayarka. To kamar yadda kuke gani, idan yin maka fuska kamar haka, za ka zo nan gurin ka saka lambar wayarka a nan gurin kenan, wanda za ka yi amfani da ita. Idan ka saka lambar wayarka a nan gurin, to sannan kuma nan gurin za ka zo ka danna domin a turo maka da verification code wanda za ka yi amfani da shi. Sannan gurin nan gurin kuma sai ka zaɓa male or female. Misali male sai ka zo ka zaɓa, sannan kuma sai date of birth sai ka zo ka saka shi a nan gurin. Kai da bayan ka zaɓi date of birth, sai ka zo nan gurin wato wajen invitation code, sai ka zo ka saka shi a nan gurin. To a nan gurin za ka zo ka danna wajen nan gurin kenan, kamar yadda kuke gani nan gurin. Da zarar ka danna, hakan zai ba su dama domin su turo da wato verification code a wannan lambar waya da ka saka. Sai ka je ka kofo wannan verification code din, sai ka zo ka saka a nan gurin. To a nan gurin yi suka nuna ka fuska kamar haka. Idan ka saka lambar wayar ka a nan gurin, za ka zo ka danna next. To a nan gurin za su nuna maka cewa za su turo da verification code a cikin wannan lambar wayar taka, wanda sai ka amfani da ita ka saka a nan gurin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun turo. To gashi nan sai ka zo ka sake sakawa. Yanzu za ka zo ka zaɓi wato pin guda 4 wanda aka yi amfani da su, wanda da su ne za ka dinga amfani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na zaɓi pin guda 4, ma'ana lambobi guda 4 wanda za ka yi amfani da su domin wato ka dinga login zuwa cikin wato shi wani application ɗin. Sai ka zaɓi lambobi guda 4. Da zarar ka saka su, kai zai maka successfully, zai wuce, zai nuna maka fuska kamar haka. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan suna nuna maka cewa idan ka invite din mutum daya,
ya yi complete na one transaction za su baka naira 600 ga duk mutumin da kai referral ɗinsa zuwa cikin wannan app. To kamar yadda kuke gani bayan ka gama komai ka gama verification zai nuna maka fuska kamar haka. To shikenan ka riga da ka gama buɗe shi, wanda za ga cewa a cikin wannan application ɗin na PalmPay ana yin abubuwa da yawa. Na farko akwai wato siyan data, za ka iya amfani da wannan application ɗin domin ka sayi data a cikin wato farashi mai sauƙi. Sannan kuma za ka iya siyan katin kira wanda suna yin discount akan abin da wato za ka saka a layinka. Sannan kuma akwai wato pay bills, wato biyan kuɗin wato kamar misali wato GoTV, wato irin su StarTime da sauransu. Sannan kuma akwai credit and loan, sannan kuma akwai electricity. Abubuwa da dama za ka iya wato amfani da PalmPay wajen yin payment na abubuwa da dama. Sannan kuma akwai wato referral commission da suke bayarwa, wanda duk mutumin da kai referral akwai abin da za a baka. Misali akwai wato nan gurin wanda hakan zai baka dama domin ka yi referral ka samu naira 2000 a rana guda. Za ka iya samun wannan naira 2000. Abin da ake da bukata kawai ka yi referral ɗin mutane aƙalla guda 6 zuwa sama, wato su yi rijista, sannan su yi verify, su sai kati a cikin wannan wato application ɗin. Da zarar ka yi complete na wannan tax ɗin naka ya kai kan wannan 2000, kai tsaye za ka iya withdraw ba tare da wata matsala ba. Wanda da zarar ka danna wajen nan invite new user za su baka wato link naka wanda za ka yi amfani da shi. To da zarar ka yi copy nasa sai ka je ka yi wato ka saka duk wanda ya amfani da wannan link ɗin naka ya yi rijista, to kai tsaye za su baka wato wannan referral commission, za su baka kuɗinka, kuma kai tsaye lami lafiya lau za ka iya withdrawing ɗinsu ba tare da wata matsala ba. Kamar yadda kuke gani gashi nan suna ce maka idan ka invite ɗin mutum ɗaya za su baka naira 600. To kaga ta hanyar yin inviting za ka samu kuɗi sosai da hanyar amfani da wannan wato application ɗin. Sannan idan kana so ka sai kati misali gashi nan kamar yadda kuke gani, za ka zaɓi adadin wanda kake so ka siya, za ka zo ka siya a nan gurin ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma yadda za ka yi ka saka kuɗi a cikin wato wannan application ɗin na PalmPay, za ka zo inda aka rubuta pound ɗin nan za ka danna shi kamar haka, wanda za ka cewa ga account number nan sun baka wato lambar wayarka ita ce account number ɗinka a wannan application ɗin mai suna PalmPay. To kawai za ka yi copy ne na wannan lambar. Idan ma ka haddace lambar ku ba dole sai ka yi copy ba, kawai za ka yi amfani da lambar wayarka ne ba tare da ziran farko ba. Za ka je ka yi normal, ka yi making transfer kamar yadda ka saba tura kuɗi. Da zarar ka saka wannan account number ɗin za su nuna maka sunan bankin PalmPay, za ka yi transfer, kai tsaye za su shigo cikin wannan account ɗin na PalmPay ɗinka, wanda za ka yi amfani da shi lami lafiya lau domin siyan data ko wani abu makamancin haka. Yanzu idan ka zo nan gurin inda aka rubuta wato me ɗin nan, za ga cewa akwai wajen pound, sannan kuma akwai wajen withdraw. Za ka yi cire kuɗinka daga cikin wato wannan application ɗin lami lafiya lau. Akwai wajen wato add bank, wato za ka iya saka bayanan bankinka. Idan ka dawo nan gurin wajen bank account, za ka zo ka danna inda aka rubuta add bank account. Za ka zo nan ka zaɓi bankin da kake amfani da shi, za ka yi wannan ƙasa. Misali wannan kamar yadda kuke gani ga access bank nan, misali in ka zaɓa sai ka zo ka saka account number ɗinka wanda kake amfani da ita. Idan ka saka account number ɗinka wanda kake amfani da ita a normal bankinka, to sai ka zo ka danna next. A nan gurin za ka zo ka zaɓi pin guda 4 wanda za ka yi a dinga amfani da su wajen making transaction, sai ka zo ka zaɓa. A nan gurin kuma idan suka nuna maka haka, za ka zo ka saka wato normal sunanka ne a nan gurin, za ka zo ka saka shi. Yawwa kamar yadda kuke gani, za ka zo ka saka sunanka da second name naka da third name naka, sai ka zo nan gurin, sai ka zo bayan ka gama saka sai ka zo ka danna submit. Kai da bayan ka gama saka sai ka koma wajen, sai ka zo ka danna complete. Bayan ka danna sai ka zo ka danna wajen add account. Gashi nan kamar yadda kuke gani already mun riga da mun yi add account, ga sunan sun yi verify, wanda yanzu ka yi connecting da account ɗinka na banki, wanda za ka iya withdraw lami lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Idan kawai za ka yi withdraw
za ka saka adadin abin da kake so kai withdraw ne, ko nawa kake da shi a cikin account ɗinka za ka iya withdraw lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Ma'ana ina nufin ko nawa kai depositin a cikin wannan wato account ɗinka na Palmpay za ka iya tura zuwa kowane banki lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Ba wai za ka saka su ne baka da damar da za ka yi withdraw ba, ko da wani lokaci in kana buƙatar kai withdraw ɗin kayanka kai dai za ka iya withdraw ɗin kayanka ba tare da ka samu wata matsala ba. Sannan kamar yadda na gaya muku ga inda za ka samu invitation wato link ɗinka wanda aka yi amfani da shi, za ka zo kai copy nasa sai ka je ka tura shi a inda wato za ka samu referral users wanda za su yi amfani da shi. Sannan akwai wajen invitation wanda idan mutum ko da a ce mutum ba da link ɗinka ya amfani ba, idan dai har yi amfani da wannan invitation code ɗin naka kai tsaye za su baka referral commission na wato amfani da wannan invitation code ɗin naka in dai yayi verify sannan kuma yayi amfani da application ɗin na Palmpay wajen siyan kati ko kuma data, kai tsaye za su baka wannan referral commission ɗin da suke bayarwa, wanda duk mutum ɗaya za su baka kimanin naira 600 ga duk mutumin da ya rijista sannan ya gama verification ya kuma har yayi amfani da wannan application ɗin mai suna Palmpay, kai da za su baka wannan referral commission ɗin. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo sosai, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa sannan sai ka zaɓi all, sannan kada ka manta idan bidiyon ya burge ka danna mana alamar like. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.